Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Abuja Kannywood TV. To shirin namu na yau ya yi duba ne akan wani posting da jaridar Rariya Hausa ta yi a shafinta yau ɗin nan. Inda jaridar take cewa wata sabuwa an zargi mawaƙi Nur M Inuwa da cin haƙƙin al'umma. Amma sai dai wannan bayanin ya jawo cece-kuce da maganganu a kafar ta sada zumunta ta Facebook. Sai dai mutane da dama sun yi comment akan wannan posting da jaridar Rariya Hausa ta yi. To, za ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da jama'a suke bayyanawa dangane da wannan posting da jaridar ta Rariya ta yi. A ɓangaren na ra'ayoyin jama'a za ku ji cewar Yusuf Ilyasu Kurfi ya ce ha shi sharri kare ne mai shi yake bi. Nura Allah ya riƙe soyayyar annabi ce a ran shi, ya yi muku nisa mahasada. Sai kuma Abdulmajid ya ce ita hasada kamar taki ce a jikin ice. Sai kuma Abdullahi Mahmud HTK ya ce wannan labarin Nura dai adali ne. Sai kuma Rabilu Yusuf na Dabo ‘yan kuzo ya ce komai zai yi ina tare da Nura M Inuwa, mutumin kirki ne. Sai kuma Isa Musa me ya haɗa Nura M Inuwa da kuɗin al'umma shi da ba ɗan siyasa ba? To, jama'a kuna da jin yadda al'umma suke ta tafka muhawarori akan wannan magana. Kuma Real Sosom ya ce, yanzu duk masu cin haƙƙin al'umma na Abuja ba za ku bayyana mana sunayensu ba, sai sunan Nura M Inuwa. Maƙaryatan banza, idan ba ku goge wannan posting ɗin ba nan da awa ɗaya sai nasa an rufe wannan jaridar. Sai kuma Kasim Abubakar yake cewa an rasa wani labari ne shi yasa har da su ƙazafi. Kai, Allah dai ya kyauta, jaridar Rariya tana shan comment. Za ku ci cewar Halima Aminu tana cewa Allah zai saka mai munafukai, kuna so ku yi mai sharri ne, Allah zai saka mai kawai. Sai kuma Abubakar Salisu WGN ya ce, ƙarya ne wannan maganar banza ce, lalle kuwa Rariya za ku yi baƙin jini a idanun mutane. To, kun ji yadda take kayawa a tsakanin masu karatun jaridar Rariya da ta ruwaito wannan bayani. Sannan kuma a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Mai jan wannan shiri ko kuma in ce gogarma abokin tafiya. Ni ne naku Nasiru ‘yan Bako Muhammad Baje nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Abuja Kannywood. Kuma na subscribe sannan ku riƙa yin sharing na wannan bidiyo domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na bar ku lafiya daga Abuja Kannywood.